أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيئنا وبهجة قلوبنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم أجب دعاءنا. الحمد لله. A wannan yammaci na wannan rana mai albarka, yau muna ranar Litinin kenan. To a lissafi ya kamata ya zama yau 3 ga wata kenan ko? Ga wannan wata mai albarka, watan Shawwal, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Wanda kuma ya daidai da ranar 22 kenan, 23 kenan ga wannan wata mai albarka, watan 3 kenan ko, watan March shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi da mahaifiyarsa sai da Maryam alaihi salam. To kamar yadda muka faɗa a ranar rufe karatunmu na tafsirin Alƙur'anin wannan wata na Ramadana, za mu fara sabon littafi na ishiriniya tun da mun ƙare littafin wuturiya, kuma a karatun Alƙur'ani na tafsiri da muke yi mun ƙare suratul mursalati. Za mu tashi insha Allahu a farkon sabuwar sura, ita ce suratul naba'i ko amma ita sa'alu. To yadda muka tsara a wannan watanni 3 na wannan ƙarshen shekara ko 4, Shawwal, Zulqida, Zulhajji, watanni 3 kenan ko? To za mu dinga yin karatun ishiriniya ranar Litinin da ranar Laraba. Ranar Alhamis, Juma'a kuma za mu dinga yin tafsirin Alƙur'ani. Don muna so ya zama insha Allahu in muna raye, ranar Arfa ya zama ita ce ranar da izinin Allah zai zama mun hattama mun yi sauka na Alƙur'ani, sai zama cikin watan Al-Muharram Allah ya sa muna raye za mu fara sabuwar suratul Baqara kenan ko suratul Fatihati. To kuma da yake muna cikin kwanakin sallah, muna yi ma 'yan uwa gabaki daya barka da sallah, kuma muna makanmu munna da Allah ya sanya muka ga watan Ramadan lafiya, muka ƙarshen sa lafiya. Muna fatan Allah ya ansa mana abin da muka yi daidai, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Muna roƙon Allah alfarma wannan wata na Ramadana, halin da al'umma suke ciki gabaki ɗaya a duniya, raunana gaba ɗaya a ko'ina, Allah ya sani, Allah ya ƙarfafa mu, Allah kuma ya kawo mana mafita a dukkan al'amuran da muke ciki. Sannan ina roƙon dan Allah 'yan uwa da yawa waɗanda musamman wanda suke sauraron mu ta kafafen yaɗa labaru ko kuma kafafen sadarwa na zamani, waɗanda ke ƙoƙarin ya zama ko za mu yi magana ko su ce sun zo gida suna so lallai mu haɗu ko wani abu makamancin haka. To gaskiya sai dai in za a yi haƙuri da karatu ya zama za a ga mutane, amma ba zai yiwu ya zama a ce ga lokacin karatu ga kuma lokacin ganin mutane ba. Dole 'yan uwa su yi haƙuri, su yi mana afuwa akan wannan. Alamin aka sake abin nan ɗin wannan na MTN na ban san me ya same shi ba. Afuwar Malam Amadu. Ban san ko kila network din yana da ɗan mishkila tun jiya. Da kuma wasu da yawa in ba an sami daman haka ɗin ba to ba zai zama ba za su iya saurare ba kenan. Yawwa. To abin da nake cewa shine muna roƙon afuwa ga 'yan uwa gaba ɗaya, musamman wanda suke sauraron mu a kafafen sadarwa na zamani. Bai yiwuwa ya zama a ce lokacin da 'yan uwa suke buƙatar ko su gan mu, wani masu ya zo ƙofar gida zai ce maka gashi ya zo, ya samu nambar ka ta wani guri, maimakon ya yi saƙo in an samu dama an duba sai ya ajiye lokaci, in ba a samu dama ba kuma har dai lokacin da aka samu dama.
misali yanzu kaman wannan ranar idi ina ganin zuwa karfe 4 na ranar idi ina da saƙonni ya kai wurin 6,000. To a saƙo 6,000 babu yanda za a yi ka iya dubawa ka iya ba da ansa, babu yanda za a yi ka samu lokacin karatu, ka samu lokacin ibada, babu yanda za a yi ka samu lokacin iyali, ka samu lokacin hidimominka, ba zai yiwu ba. Saboda haka dan Allah ina roƙon ƴan uwa ya zama wannan kafa da ake sauraron karatu ya zama shi an sami tawassuli ta nan, an samu usuli ta nan, ba sai lallai ya zama mutum ya ganka fuska da fuska ba. Allah ya datar da mu. To wannan littafi na 20 da na ce za mu fara yau, littafi ne wanda aka yi tahamisinsa, ainihi ba tahamisi ba ne, yana zube ne kamar yadda alburda take. Shi malamin da ya rubuta wannan littafi Imam Abubakar bin Muhammad ko bin al-Muhayyibi rahimahullahu yana daga cikin malamai waɗanda suka shahara a gurin abubuwa da yawa. Daga cikin abubuwan da suka shahara da shi shine ya shahara wurin ilimi na ɗabi'un ɗan adam. Yawanci lokacin shi an ce mutane da yawa waɗanda suke da 'ya'ya ko waɗanda suke abin da ba daidai ba ko wanda suka kangare ko wani abu, in aka kai mishi to yana da wannan ilimin psychology da zai magana da su, Allah kuma ya daidaita su, yana rehabilitating mutane a wancan lokacin. So da haka malami ne sananne kuma mashhuri a duniya. To ita alburda akwai wanda suka ce an yi tahamisinta, amma dai ni ban gani ba gaskiya. To amma ita 20 akwai tahamisinta ba ma ɗaya ba biyu ba ko, kuma tana da littafan sharhin da aka yi. A cikin tahamisin ita alburda da aka yi, akwai ɗaya daga cikin tahamisin wanda wani daga cikin kakanninmu aka ce ya yi, wanda ake kira da suna Malam Muhammadu Urwatu. Kakanmu ne ta ko na 4 ne ko na 4 kenan nake gani a wurin ta ɓangaren hajiya. Shi jikan Shehu Abdullahi dan Fodiyo ne kai tsaye. Shehu Abdullahi ya haifi mahaifinsa. To ya yi wani littafi da aka ce sharhin 20 ne. Sunan littafin Ɗayyul Bu'udi fi tahmisil 20 ko kuma fi tahmisil wasa'il mutaqabbila. Sunan littafin kenan. To na dai ji shi a gurin malam, amma Allah bai sa ni na ga littafin ba balle na mallake shi. To Allahu alam, akwai dai ka san irin littafai da yawa waɗanda musamman a wancan lokaci in ba an yaɗa su da wuri ba to zai zama samun su zai zama da wahala, tunda ba kamar yanzu bane da yake za a iya bugawa, za a iya kaza da sauran ire-iren su. Allah ya datar da mu. To wannan littafi na 20 da zamu karanta, daga cikin waɗanda suka yi mai sharhi akwai sharhi da yawa, amma daga ciki akwai wannan na An-Nawafil Idriya wanda Shehu Muhammad Gibrima Ad-Dagiri radiyallahu ta'ala anhu yayi. Shi Shehu Gibrima a irin tawali'u nasu, bayan ya rubuta Nawafil Idriya sai ya ce al-mutasaratu min nafhatil ambariya. Duk bayanin da ya ciro ta ne daga nafhatul ambariya. Ita nafhatul ambariya ita ce wanda ake cewa fi halli alfazil 20 ya tafi madai hairul bariyati, wanda kowa ya san ita ce wanda babban ɗan Shehu Usmanu Malam Muhammadu Buhari ya zo Zaria karatunta a gidan Kona. Saboda haka littafi ne sananne na Fatul Ambariyati. Malami ne shahararre a Katsina ya yi ta. Saboda haka tana daga cikin sharhin da suka fi shahara. Nawafil Idriya sai Shehu Gibrima ya ce ya ciro daga Nafatul Ambariya. Ma'ana tawalu irin nasu ya ce kaman yayi talhisi ne a ciki. Sai ya ce al-mutasaratu min Nafatul Ambariyati. So da su kowane lokaci suna da tawalu, suna nuna ba su kai ba. Amma kana duba bangon littafin zaka ji abin da aka ce akan Shehu Gibrima. Aka ce ta'alifu Shehul Arifina wa murshidu salikina. To ko anan aka tsaya kai ka san wannan ba karamin bajemin malami bane. To insha Allah a karatun da zamu yi kokarin ya zama duk abin da zamu dan tsokato haka daga ciki zai zama daidai da fassaran Maulana Shehu Muhammad Gibrima Zul Ma'arifi radiyallahu ta'ala anhu. Malam yace bismillahir rahmanir rahim. Halilayya uja bil muhassabi wanzila wala tabgiya an haifihi mutahawwala wa akarin bihi maganan taharrahu manzila a haqqu ibadillahi bil majdi wal ula nabiyyin lahu alal jinani mubawwa'u. Malam yace halilayya, ya ku badaɗai na guda biyu, ko kuma ya ku masoya na guda biyu.
Khalil yana gaba da kalmomin da larabci ke amfani da shi na ƙauna a farko. Idan aka ce Habib masoyi ne, masoyin da ta iya yiwuwa wani daga ciki kaɗai ke son wani ba duka guda biyu ba. Amma aka ce Khalilayya to wanda yake sama a cikin soyayyan ya riga ya yadda da wanda ke ƙasa ya sallama a soyayyan kawai. Shi ya sanya Allah ya ce wata hazallahu Ibrahima Khalila. Allah ya ɗauki annabi Ibrahima a matsayin badaɗinsa. Amma kamun Allah ya ce wata hazallahu Ibrahima Khalila ai sai da ya ce wa Ibrahimul ladhi waffa, da annabi Ibrahima wanda ya cika alƙawarin shi tab. Duk alƙawarin da ke tsakanin Allah da annabi Ibrahim ya cika. To tun da ya cika alƙawarin tab sai ya kai matsayin wata hazallahu Ibrahima Khalila. Allah ya riƙe annabi Ibrahim a matsayin badaɗinsa. To a nan Halilayya waɗannan badaɗe guda biyu, Halil guda ɗaya kenan. Shi yasa ake ce ma Ibrahim Halilu ko? Don ka ji an ce Halilu to sunansa Ibrahim kenan. To a nan malam da ya ce Halilayya ya ku badaɗai na guda biyu. Malamai da wasan ta yin fasara a kai. Wasu malamai sun fassara Halilayya a matsayin alƙalbu wal lisani, da harshe da zuciya. Ma'ana da harshe na da zuciya na duk ku karkata gurin annabi. Wasu kuma daga cikin malamai sun fassara mana da Halilayya masoya na guda biyu da duniya da lahira. Kowa duk wanda ya san ya ake kiran lahira ya san dole ya so lahira. Amma kuma ita duniya za ka kyale ta ne? A'a, wala tansa nasibuka minad duniya. Ita ma duniya daga ita ne za ka nemi mataki na lahira. Saboda haka wasu daga cikin malamai irin su Shauɗa Raboci sun tafi akan ana nufin ad-dunya wal ukhra, da duniya da lahira. Dan adam dukkan su yana buƙatar su. Kana buƙatar duniya don ka nemi lahira, kana buƙatar lahira domin ita ce matabbata. To saboda haka malam ya ce Halilayya uja, ya ku masoyan nan na guda biyu, da harshe na da zuciyata ɗaya kenan ko, da duniyata da lahira na biyu kenan ko, da ƙuruciyata da tsufana uku kenan ko, da lafiya na da rashin lafiya na huɗu kenan, da samu na da duk abin nan gabaki ɗaya dai uja ku karkata bil muhassabi, ku nufi wannan tudun almuhassab. Almuhassab ana nufin abin da yake duk tudu ne kawai. Duk abin da yake tudun da daga nesa za a hango shi, za a kira shi da suna tudu. Ko da kuwa a lokacin da maganan ta ci gaba ba tudun. Yanzu misali da ai lokacin da Jikunawa suka mallaki ƙasar Zazzau, ai nan suka zauna a tudun Jikun. Ana kiran gurin da suna tudun Jikun. Amma yanzu kaga tudun Jikun ɗaya ba tudu bane. Tudun Wada, lokacin da sarkin Zazzau Alo Dan Sidi ya zo zai zo wurin Turawa a nan bariki, aka yi tudun Wada ɗin, ai tana tudu ne. Ya tsaya ya kalli ɗan uwansa, ɗan Wambai, na manta mahaifinsa, Wambai, wani Wambai ne, wan shi sarki Ali Dan Sidi ne. To ɗansa sai wai ga ya kalle shi ce, amma tudun nan akwai albarka. Ya kamata a sa mutane su ringa zama a nan. To da ya dawo sai ce a zauna a tudun Wada. Shine sarkin tudun Wada na farko, sarkin tudun Wada Shamsuddin. To kaga tudu ne, amma yanzu tudun Wada ai kaga ba tudu. Zaka iya in kana wuraren Fijo sai ka hango ta ma a ƙasa. To so da haka abin da ake kira almuhassab duk wata anguwa da take da tudu da in an taso za a ganta, ko da tudun ya baje. To anan malam yana magana Halilayya ya ku masoyana, uja ku karkata. Ujan shine karkatan abu ko? Allah madaukakin sarki ya ce a maganan Alkur'ani yana cewa la tarafiya wajen wala amata. Ran tashi alƙiyama za a shafe ƙasa da duwatsu komai a baje shi, babu tudu babu kwari. To uja ku karkata bil muhassabi, ku je wannan tudun wanzila, kuma in kun je wanzila ku sauka. Kada ku ce wai in kun zo wannan tudun za ku wuce, a'a, in kun zo ku sauka ne. Kada in ka zo guri mai albarka ka wuce, yana da kyau ka sauka. Ɗazu na je ziyaran hajiya mahaifiyana, Allah ya mata rahama. Daga abin da na ƙara lura da shi na mutane shine mutane yanzu an manta ma da maganan ziyartar makabarta. Har an fara ganin an ganka a makabarta an ga sabon abu. Abin da na lura da shi kenan. Domin da na je tare da Alamin muka tafi da Nafsu Zakiya, to sai na ce su tsaya daga waje. Tunda wurin akwai tazaran da za a juya. Ni na je na zagayo na shiga.
ina addu'a sai na lura duk wanda ya zo wucewa sai ya tsaya, wannan mutumin lafiya, da wanda ya zo wucewa sai ya tsaya, wannan mutumin lafiya, duk wanda watan ya zama mutane sun fara manta muhimmancin ziyaran kabari. Mamata suna da haƙƙi akan murayayyu, haƙƙin nan alƙur'ani ya faɗa, rabbana ghfir lana wal ihwanina alladhina sabaquna bil ihwanina fa ba aba'una ba fa, ba ulama'una ba fa, ba azwajuna ba fa, wannan ihwanuna ƴan uwa kadai Allah ya magana akai, wala taj'al fi qulubina gillan lil ladhina amanu. Kaga nan Allah yana magana akan dole in ka nemo wa kanka gafara, ka nemo wa ƴan uwanka wanda suka gabace ka da imani gafara. Sannan kuma annabi Nuhu tunda shine na farko, me ya koya mana? Da ya zo ƙarshe sai ya ce rabbi gifirli, me ya ce? Wali walidayya, ka gafarta ma iyayena, kai ba ma iyayena ba, wali man da hala bai ce muminan, duk wanda ya shiga gidana yana mai imani Allah hadda shi. Kaga Allah ya koya mana neman gafara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisai da yawa sun tabbata, manzon Allah yana yawan zuwa Uhudu ranan Asabar ya ziyarci kawunsa Hamza. Yana zuwa wurinsa yana Hamza, yana ziyartar shi har ma ya sanya mishi suna Sayyidu Shuhada. Manzon Allah yana zuwa Abuwa inda mahaifinsa ya rasu ya ziyarce shi, yana zuwa ya ziyarci mahaifiyar shi, yana zuwa duk inda manzon Allah yana zuwa ziyartar nan. Bayan an yi fatahu Makkah inda manzon Allah kafar shi ta fara zuwa daga ɗakin Allah shine kabarin Nana Khadija. Sai da ya je ya tsaya ya mata addu'a, ina ganin makabartan sunanta ko Allah suke kiranta ne, yayi addu'a yayi addu'a yayi addu'a har aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa abuka, manzon Allah yayi kuka wa abuka, sannan kuma jama'an da ke tare da manzon Allah su ma suka yi kuka. Manzon Allah ya addu'a akan wannan, kuma wanda di ya san ɗakin Ka'aba zai ga gefen da ake kira da suna Hajar Ismail. Wannan Hajar Ismaila a nan ne aka rufe annabi Ismaila. Saboda haka ziyaran kabari muhimmin abu ne, mu dinga ziyartar iyayenmu muna musu addu'a, yana da matukar muhimmanci. Kuma wallahi daga cikin abin da yake sa mutum ya zama mai ansar addu'a, mutum ya ringa iyayen shi addu'a. Shi Umar sanda Allah ya kara mishi yadda, lokacin da mahaifinmu ya rasu, abin da ya fara gaya min kenan. Ya ce min to yanzu Allah ya baka dama fiye da da. Yana raye kana kyautata mushi, to yanzu duk abin da za ka yi mushi na addu'a wannan kaɗan Allah ya ansa. So da haka ka mai addu'a sai kai tawassuli da addu'an da ka mushi, Allah sai ya biya maka bukatanka. Saboda haka mu dage da wannan, Allah ya datar da mu. Kada mu manta da mamatanmu. Sai na Abdullahi bin Abbas yana cewa wata ran ya zo gurin manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, baƙon da je zo gurinka na yi mafarki da shi ya rasu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ji kanshi. Ya ce kuma ne mafarki da shi ya gaya min cewa Allah ya anshe shi ya ba shi rahama. Ce madalla in ji manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah wata ran ya ce ina Abdullahi, aka kira shi Abdullahi bin Abbas, ya ce wannan bakon da kai mafarkin ya rasu kuma Allah ya anshe shi da rahama, ya zo wucewa ta makabarta ne, ba ya san kowa ba ne, kawai ya zo wucewa ta makabarta. Ce Allah sarki, ga kabarin bayan Allah, ya tsaya karanta musu qul huwallahu uku, ya addu'a ya wuce. Allah ya yafe ma duk wanda suke makabartan, shi ma Allah ya yafe mushi. To saboda haka kada mu yi wasa da yi wa mamatanmu sadaka, da yi musu addu'a, da karanta musu alkurani, da duk abin da za a yi na alhairi, da kuma ziyartar su. Kamar yadda ka san fa mutum yana raye in ka ziyarce shi zai ji daɗi, to haka waɗanda suka riga mu gidan gaskiya in ka ziyarce su za su ji daɗi. Allah ya datar da mu. So da kamala yake cewa wanzila kuma in ka je ka sauka ko wala tabgiya an haifihi mutahawwala. An haifihi in ka je masallacin haifa, wala tabgiya kada ka juya mutahawwalan kana mai saurin juyawa, mai saurin barin gurin. A'a, la tabgiya kada kai gaggawar saurin barin nan. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a cikin diwani yana cewa wa fil hajji yawmil idi bil haifi mimminan jiharan atanil mustafa bil mana'ihi. Watan haif, masallacin haifi yana daga cikin wurare masu daraja da manzon Allah yake zama yayi addu'a. Shi sanya wasu malamai suka ce ai almuhassabi yana tsakanin gidan da aka haifi manzon Allah da Mina da Arfa, a wannan tsakanin almuhassabi din yake. Saboda haka kada kai gaggawa in ka zo gurin
ka tsaya ka yi addu'a ka roki Allah Allah ya biya maka bukatunka wa akarin bihi maganan sannan kuma wa akarin bihi ka girmama wannan gurin ka girmama wannan guri me yasa zaka girmama ai maganan taharrahu wurin da annabi yake da dade shi ne manzilan a matsayin masauki in annabi ya taso zai je ko arfa ko mina ko wani abu yakan samu wannan gurin a matsayin masauki ya zauna to duk inda aka ce maka annabi ya zauna kai ya kamata ka zo ka wuce gurin da wuri ya kamata kai ma in ka zo ka tsaya ka yi addu'a ka nemi albarkar gurin a haƙƙo ibadullahi manzon Allah shine fiyayye wanda ya fi cika haƙƙi akan bayan Allah su cika masa nasa haƙƙin. Duk wani bawan Allah da yake da haƙƙi a kanka a matsayinka na musulmi, to haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaban haƙƙin wannan a kanka. An gane Hausa ai. Idan yanzu misali ka zo masallaci, ba Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma la ahada ba? Masallaci duk na Allah ne. Ba a kiran sunan kowa a masallaci sai Allah ko? To amma aka zo masallaci za a kira sallah ba alqur'ani bane fada? Ya alladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati. Kaga ku kiran sallah kenan ko? To aka zo kiran sallah aka ce Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah. Sai kuma wani? Ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. To ai kaga falata da umma Allah ahadan ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kiransa cikin kiran wahadaniyar Allah ne. Saboda haka shi manzon Allah a haƙƙu ibadillahi shine mafi haƙƙi mafi cancanta na bayan Allah ami bil majidi a gurin baiwa. In dai baiwa kake nema to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yafi dukkan bayan Allah cikar baiwa. Duk wani baiwa da kake nema to manzon Allah baiwar shi ta cika. Annabawa da yawa roƙon suke su samu wannan. Wa rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta hayrul munzilina. Shi manzon Allah shi Allah ya riga ya dauke shi ya dora shi akan wannan sai Allah ya ce asara buka an yaba aska maqaman mahmuda kaga su roƙo suke shi kuma ya riga ya kai gurin sallallahu alaihi wa sallama so da haka manzon Allah shine mafi cancantar bayin Allah a gurin baiwa wal ula da gurin daukaka duk wata daukaka to ta ƙare a gurin manzon Allah ba daukakar da take sama da ta annabi sai dai ƙasa da ta annabi ko ta waye Allah maɗaukakin sarki alƙur'ani ai ya gaya mana Allah maɗaukakin sarki me yace ya ce mana tilkar rusul faddalna ba'dhum ala ba'din annabawa kenan na fifita wasu akan wasu to in kuwa annaba an fifita wasu akan wasu wane ne shugaban su kadallahu anna rusul asbaqu halqihi ko wa anna rasulullahi lirrusuli asbaqu sallallahu alaihi wasallama saboda haka nabiyun shi manzon Allah shine annabin da lahu gare shi mubawwa ungurin zama ya tabbata a ina a alal jinani a mafi girman aljanna firdausul ala to shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a samanta masaukin shi yake don ba shi bane dan firdausi ai ashe annabi ya wuce firdausi innal ladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi su ne suke da nuzula a jannatul firdausi ai shi annabi sallallahu alaihi wasallama ai ya wuce firdausi sallallahu alaihi wasallama so da haka shi manzon Allah nabiyun annabi ne lahu wanda yake da mubawwa gurin zama ko walladina tabawwa'u dara ko yawa to shine ai Allah ke magana akai anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda yake da gurin zama a a'alal jinani mafi daukakar aljanna mafi kololuwar aljanna to shine masaukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nabiyun shi manzon Allah shine annabin da azimul qadari kadarinsa da girmarsa mai girma ne kaga dai a cikin suratul Yusuf Allah ya kawo kissar Azizu Misra ko sai ce imratul azizu turawidu fataha annafsi imratul azizi to shi annabi nabiyun shi annabi ne wanda yake azimul qadari in dai kadari ne da martaba to wallahi babu wanda ke da wata kadari ko ke da wata martaba sama da martaba manzon Allah bil haqqi kuma shi annabi mursalin an aiko shi bil haqqi da gaskiya ne ba aiko annabi da wani abu ba face da gaskiya farko ma sai Allah ya ce wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batila innal batila kana zahuqa saboda haka shi ya sanya manzon Allah a salatul fati muke cewa sallallahu ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim kadarin annabi
babu wanda ya ce maka ya san daraja da kadari na manzan Allah, babu wanda ya ce maka haka. Sai dai kawai ka ce manzan Allah sallallahu alaihi sallama yana da daraja, yana da karamci. In ka cewa akarin bihi ka girmama annabi, ka martaba annabi. Alƙur'ani sai ya nuna mana ba wai annabi ba ma, idan ka samu wani muhimmin abu kana girmama shi. Wa qala alladhi ishtarahu min misra limra'ati akrimi maswa. Yawwa, wanda ya siya annabi Yusuf daga Misra sai ya ce kin ga wannan yaron kirki ne, ki martaba shi, ki bashi gurin zama mai kyau. To ina ga ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda ka shi annabi nabiyun annabi ne, azimul qadari, mai girman qadari, kuma bil haqqi mursalu, an aiko shi da gaskiya ne tsabarta. Duk inda kaga ba gaskiya bane to ba magana annabi bane. Dole ne ce maka a kashe wani ko a ki wani ko a ci mutuncin wani to ba annabi bane. Shi annabi bil haqqi mursalu, da adalci yazo. Ba wani maganar wannan addinin kuɗa, wannan ba addinin kuɗa ba, wannan ƙabila kuɗa, wannan ba ƙabila kuɗa ba. Shi annabi ya zo da adalci ne tsabata. An gane Hausa ai, ba wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya shimfiɗa a bayan ƙasa fiye da adalci. Duk abin da ya biyo bayan adalci ne. Shi ya sanya Ayatollah Ja'far Subhani da ya tashi rubuta littafi sai ya rubuta al-insaf. Al-insaf shi yana gaba da al-adluma. Adalcin da manzan Allah yake da shi ba taɓa samun wanda ke da adalci irin na annabi ba. Sai da Fatima ta ce manzan Allah in zai yi alwala, in ya ɗibi ruwa fa, daidai ruwan da ya ɗiba na wanke hannun dama, daidai shi zai ɗiba ya wanke hannun hagu. In bai kai ba sai an ƙaro wani, an ƙara mai saboda tsabar adalci da manzan Allah yake da shi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ka zamanto komai mai adalci. Wani lokacin muna magana akan siyasa sai wasu su ce to dan me za a ce kaza akan siyasa, ko kuma dan me za mutum zai tsoma bakin shi akan siyasa. To akwai abin da yake in dai kana da hankali, mutum ne yazo ya ce maka wani azzalimi ne, macuci ne, yana sata kuɗin mutane, yana kaza, yana duk ya gama bata shi, sai kuma gobe sai ka gansu tare. To ai ɗayan abu biyu ne, ko dai shi ma yau ya zama azzalimi, ko kuma jiya ya ma wane ƙarya, ya ma wancan ƙarya. Idan kuma ƙarya ya yi to sai ya gyara. Ɗazu na ga hotuna sun yawa a social media. Tsohon gwamnan jihar Zamfara, ministan tsaro ƙarami na yanzu, Honorable Bello Matawalle, gobe za su je jihar Zamfara, za su anshi gwamnan jihar Zamfara na yanzu zuwa jam'iyyarsu ta APC. Gwamnan jihar Zamfara nan da yanzu yake ta haɗa hotunan shi da na Bello Matawalle, yana cewa za su haɗa jam'iyya ɗaya, shi ne wanda a ranar 3 ga watan Jun shekara ta 2023, lokacin gaba ɗaya bai wuce kwana 4 ko 5 da zaman shi gwamnan jihar Zamfara ba. Jaridar Premium Times ta rawaito yana cewa ya gaji empty treasury a jihar Zamfara. Ya ce Bello Matawalle hatta TV da fridge sai da ya kwashe na gidan gwamnati. To yau kuma ka zo ka ce shi ne abokin tafiya, shi ne mai gaskiya. Saboda Allah, akwai adalci a magana kake na baya? Ya ce hatta refrigerators, fridge, wannan fridge duk sai da aka kwashe. An yi hira da shi a jaridar, a gidan TV na TBC. Akwai wani shiri da suke Politics Tonight. Ina ganin kamar minti 40 a minti 55 suke yi. A wannan shirin a September 2024. Kaga zai zama shekara ɗaya kenan da 'yan watanni ko bayan ya zama gwamna. Shi gwamnan Zamfaran yake faɗa, yake cewa my predecessor, ma'ana wanda ya gabace ni, yana nufin Honorable Bello Matawalle, was fully involved in banditry activities. Yana da hannu dumu-dumu a cikin harkar 'yan bindigan daji. Yau kuma ka zo ka ce ku tafi tare. Idan misinformation aka baka a lokacin, to sai ka zo ka yi adalci. Abu kaza da na faɗa akan wani ashe ba haka bane. Ya kamata sai ka wanke, bai kamata ka faɗi magana akan mutum wanda ba ka da tabbaci a kai ba. Domin mai Allah maɗaukakin sarki yake magana akan adalci na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da ya tashi akan Yahudawa sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattahizul yahuda wan nasara awliya. Kada ku riki waɗannan jinsi guda biyu, Yahudawa da Nasarawa, a matsayin shugabanninku.
auliya anan ba abokin hudda ba a shugabanni wanda ka ba su wilaya ka ku dauke su sai Allah ya ce in kuka yi haka ba'aduhum auliya ba'ad su sashi da sashi tafiyar su ɗaya ne kada wani sashi ya tunanin wani sashin na kin wani a sashi da sashi tafiyar sa ɗaya ne wa man yatawallahum minkum fa huwa wanda ya bi su daga cikin ku yana tare da wa yana cikin su to yanzu wanda aka ce yana taimakon yan bindiga yana ba yan bindiga kuɗi yana kaza ya kwashe kayan gidan gwamnati ya kwashe motoci da a baki an faɗa a hira a TBC a jarida an faɗa a Premium Times yau ka zo ka haɗa hotonka da shi kana mai maraba kana mai abin nan kun zama tare kun zo kun tafi to me yake nufi ko dai yanzu ka zama irinsa ko kuma abin da ka faɗa a baya ba gaskiya bane to sai mu adalci sai mu ce to bari mu ce a'a yanzu kai ba ka zama irin yadda kake cewa da suken ba baka zama mai shan jini ba baka zama mai taimakon yan ta'adda ba to amma shi kuma yanzu sai ka zo ka ce abin da na faɗa akan shi yanzu ba gaskiya ba ne. Shi ne adalci ai, abin da na faɗa a kan shi yanzu ba gaskiya ba ne, amma ba mutum ya shiru ba. Akwai da aka taɓa da shi ce, aka taɓa hira da shi, yake cewa, if I were Matawalle, I will have resigned. In ni ne Matawalle zan yi aji aiki na ne kawai na fuskanci tuhumar da ake min na taimakon yan bindiga da yake. Wannan shi ne abin da aka rasa, dole a yi adalci. In kuma ka ce an gaya maka abu ne ba daidai ba kai kayi maganan ba daidai ba a lokacin to Allah ya ce ayyuhal ladina amanu ya kuma su imani in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu in mutumin banza ya zo muku da labari ku yi bincike ku tabbatar in kun yi bincike kun tabbatar sai kada me an tusibi qawmin bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum kada ku je ku kama mutane ku tuhumi mutane da laifin abinda ba su yi ba sai ku waye gari kuna masu nadama to gudun nadaman ka fara bincike ka tabbatar to mun ji an yi kuskure baka bincika ba baka tabbatar ba yanzu sai kaga ashe ba haka bane to sai ka fito ka ce abinda ka faɗa ba daidai bane domin in ka jefi mutumin da bai yi abu ba da abu to tsinuwa ce ta Allah akan mutum innal ladina yarmuna almusanatil ghafilati lu'inu dunya madalla waɗanda ke jifan waɗanda basu ji ba basu gani ba da abin da ba su aikata ba Allah ya tsine musu a duniya ya tsine musu a lahira to sai ka fito ka ce a'a abin nan da na faɗa akan wani gaskiya ba gaskiya bane ina neman afuwa shikenan magana ta wuce an gana wasu ai shi sa Allah ya ce mana ai wala taqafu wa laysa laka bi kada ka tsaya ma abin da baka da ilimi kai magana akan abin da kake da ilimi akan shi wani guri Allah ya ce wala tudi man agafalna qalbu an zikirna in ko mutanen nan ba masu adalci bane dan me zaka bi su in mutanen nan ka yadda suna taimakon yan bindiga dan me kuma zaka zo ka bi su an gana wasa wannan ya kamata a yi adalci akai Allah ya datar da mu malai ke cewa aminun ko yu'allu bihi muskana difilan haka ne ko yu'allu bihi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda ake neman agajinsa ake neman tallafinsa muskana difilan tun yana jinjiri wa yunhalu haka da lokacin da ya kai makwarar girma ana neman shayarwar ruwan sama da shi. Shehu Gibrima radiyallahu anhu ya ce to a nan idan an ce muskana difilin shi annabi dai lallai za a iya kiran shi da suna difilan sanda aka haife shi amma ba za ka iya fassara shi da Hausa ko da wani yare ka ce kuma ƙarami ba domin shi tun da aka haife shi ba a ƙarami yake ba a babba ne sallallahu alaihi wasallama so da aka shi sa aka ce muskana difilan kawai ka tsaya akan haka ana neman shayarwa da annabi tun lokacin da yake karami sai na Abu Talib yana cewa wa abiyadu yusas qalgama mu bi wajhihi simalul yatama ismatul arami lokacin da ake neman shan ruwan sama in an nemi ruwa an rasa sai na Abu Talib sai ya dauko manzon Allah tun yana cikin zanin goyo yana fitowa fuskar shi ta kalli sama kawai sai hadari ya haru saboda haka manzon Allah ya allu bihi ana neman shayarwar ruwa dan albarkacin shi muskana difilan tun yana jinjiri yana cikin shekaru na karancin shekaru kenan ba wai yana karami ba yana karancin shekaru wayun halu sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana samun waɗanda suka wuce su sha albarkacin shi su bar ma waɗanda suka zo baya su ma su sha ma'ana jilan ba da jilan falillahi minhu shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wallahi shi ne wanda ya zo
daga wurin Allah da saƙo daga gurin Allah wa huwa kuma shine wanda a'ala yafi komai ɗaukaka wa akamalu yafi komai kamala in dai a cikin kamala ne to alkamalu lillahi wadahu kamala ta Allah ce shi kadai in ka cire Allah mahaliccinmu ba wata kamala da annabi bai tattara ta ba an gana wasan ai duk wata kamala manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tattara ta in kana neman kamala na iyayen shi sun fa na kowa kana neman kamala na iyayen shi sun fa na kowa kana neman kamala na rayuwar shi ta fata kowa kana neman kamala na abokai almajiran shi sahabban shi sun fa na kowa komai ka ɗauki manzon Allah nashi ya fa na kowa sallallahu alaihi wasallama saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aminun shine fa amintaccen da li'irshadil ibadi a gurin shiryar da bayi mu'ahalu ya ciru tuta ba shi da na biyu shine mu'ahalu kamar da ake hilalun wata ya tsaya duk duniya to manzon Allah shine yake da wannan ta'ahulin na cewa in dai shiryar da bayi ne to shi Allah ya zaba ya shiryar da bayi an gana wasa saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama habibun shi masoyi ne na Allah kuma masoyinmu ne bi asrarul qulubi abinda zukatanmu suka boye mu nabba sai ya baka labari kasan wasu na cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai bai san gaibi ba to sai ka ce wannan ayar ta alimul gaibi fa la yusir ala gaibihi ahadan illa marata da min rasulin dan Allah alqurani ne ko cikin 20 aka karanta ta ba alqurani bane da Allah ya ba annabi labari sai ce tilka min anba'il gaibi nuhiya tilka min anba'il gaibi wannan duk labaran gaibi ne nuhiya ilaika maka aiko maka ka sani da aka aiko mushi ya sani ya zama gaibu ya sani ko bai sani ba saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk wani abu da wani zai kwatanta wai annabi ya san gaibu ko bai san wai in dai mutum ni abin da ke bana maki wai so mutane suke ka ce annabi duk abin da ya sani Allah ya sani duk abin da Allah ya sani annabi ya sani wai su a tunanin su kenan da wannan ko ba al'adar musulmi bane ba dinin musulunci bane don mu mai alburda mai ce dama ya ce da ama da atun nasara duk abin da nasara suka faɗa ma annabin suka bashi ka dawo ka riƙe gaskiya wansub ila zatihi ma shi ita min sharafin in dai ɗaukaka ce baka ce annabi Allah bane baka ce abokin Allah bane baka ce dan Allah bane to duk abin da ka danganta annabi da shi matsayinsa ne an gana wasa saboda haka manzon Allah ya san gaibu sai Allah ma da kanshi ce ma kunta ta'lamu wa anta min qabli kai da jama'anka sahabbanka ba ku san wannan ba ai sai yanzu aka gaya maka ba gaibu bane wata ran Imam Ali amince Allah tabbata a gare shi yana cikin halin bukatuwa na kaman wata bukata ta taso mishi na kuɗi sai ya ce bari ya tawassuli da jikokin manzon Allah Imam Hassan da Imam Husaini sai ya tawassuli da su ya ce amma zai yi azumi ya roki Allah ya tawassuli da su ya azumi ya zo shan ruwa ya tawassuli da su zai ci abinci kawai sai wani ya sallama assalamu alaikum wa alaikum salam aje a duba wane ne aka ce ai mabaraci ne ya zo yana jin yunwa sai ce a dauka a bashi ya hakura asubahi ta yi dan nonon da yake da shi dan kadan ya hakura ya dan kurba haka ya dora wani azumin ya zo zai sha ruwa haka nan wani ya ƙara zuwa ya sallama an kawo mai abinci yaya aka ce a ai wani ne ya zo bara ce a to a dauka a bashi aka dauka aka bashi ran na uku wani ya ƙara zuwa bara ya ce a ɗauka a bashi an ɗauka an bashi sai da Fatima ta ce to yanzu ya amiral muminina haka za ka yi ta zama shekaran jiya dan nono kai sauraro da shi jiya ma haka yau ma haka sai ce ba komai Allah zai kawo yana zaune kawai sai ji an yi sallama assalamu alaikum aka je aka duba ce wani ne ya zo da raƙumi ya ce yana neman ka ya ce to Imam Ali ta shi fita ya je sa mutum a zai ya ce mushi wa Allah ya ce na zo ne ni baƙo ne a nan garin Madina ban san kowa ba kuma ni ban yadda da kowa ba akwai waɗanda na sani amma ban yadda da su a sani na in ɗauki amana na basu ba so da ka ga raƙumi na in ka samu mai siya ka siyar da raƙumi na dirhami kaman 500 misali kaman 500 ka siyar abin duk da ya hau kai na da riban ka ne Imam Ali zai magana ya ce ku fa kun gaji karamci kun gaji adalci kun gaji kaza ya ce to shikenan Imam Ali an shara raƙumi ya sa ya kama aka shi aka ajiye raƙumi
yana shigowa gida yan mintoci sai ya ji sallama, ci a duba aka ce ai wani ne kuma ya ƙara zuwa. Imam Ali ya tashi ya ji sai ce na zo cewa ne na ga raƙumi an aje shi an ce naka ne kuma an ce na sayarwa ne, ya ce eh. Ya ce to na zo ni ina sa raƙumin nan. Sai ce to shikenan me raƙumi dai ya ce dirhami 500 misali na kawo. Sai ce a to ni na siya 800 ga shi ya biya shi kuɗi. Shikenan Imam Ali ya shigo cikin gida ya ba da sako ce a je a siyo kayan abinci a yi kaza aka yi hidima da na sadaka da na kyauta aka yi abubuwa. Yana cikin farin ciki zuwa can sai wannan bakon wanda ya kawo maganar raƙumi sai ya ƙara dawowa sai ya sallama ya ce na dan kewaya na zo na koma sai na ga ba raƙumi na ce kila an yi sa'a. Ya ce wallahi an yi sa'a kuwa, kaga dai gashi dare ne mai haske, gashi wani ya zo wucewa ya gani ya siya, gashi ya ba da dirhami 500 kamar yanda ka ce, ga kuma ni riba da na samu a kai kamar yanda kai muka yarjejeniya da kai. Ya ce to madalla. Ya ce to kuma kuɗin sai dai ka bar su a gurinka dan ni ban yarda da kowa ba kamar yadda na gaya maka. A matsayina na mutumin ƙauye zan kama hanya wani ya zo ya bige ni koyi wani abu, gwamma dai ka bar su a gurinka da safe na zuwa sace ba damuwa. Imam Ali yana sauri ya je kai manzon Allah hadiya ko hidima. Ya kama hanya yana zuwa gurin Annabi sai manzon Allah yana dariya. Sai manzon Allah ya ce mushi ya kuka kare da bakinka? Sai ce ya Rasulullahi. Ai duk abin da zan gaya wa manzon Allah ya sani. Sai ya ce to wanda ya kawo raƙumin nan Jibrilu ne. Wanda ya zo ya siya Mika'ilu ne. Wannan kuɗin da aka baka tukuici aka baka naka ne, abin da kai alheri kwana 3 shine da Allah ya sa kanka maka da shi. So da haka manzon Allah ka ce wai bai san abin da ba a yi a gaban shi ba, wannan zance ne kawai. Akwai abin da Allah ke sanar da wanda ya so, akwai abin da wanda bai sanar da wanda ya so. An gane Hausan ai. A hadisi ma an ka duba me Allah ya magana akai. A hadisi na biyu da aka zo kan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake magana da malaka Jibril ya zo me yace fa innahu Jibrilun. Da Jibril ya tambaye shi me yace ahbirni an sa'ati. Ba ni labarin tashin alkiyama. Sai ce mal mas'ul anha bi a'lami. Yawa bi a'lami. Ai akwai alimun akwai a'lamu ko wa fawqa kulli zi ilmin. Yawa to in aka ce a'lamu ai kaga dama sai akwai ilimi sannan a samu a'lamu din. Saboda haka manzon Allah ya san gaibu, wanda bai sani ba bai sani ba. Akwai waɗanda ba ma wai waɗanda suke kusa da ibada ko da addini ba, ba wai su suka san gaibun ba, a'a ilimi suka yi da za a binciki gaibun a sani. Kai da matarka tana da ciki ya kai wata 4 wata 5 baka san me za ta haifa ba. Ka kai ta asibiti wani bai taba ganin ta ba sai yau. Ko ba ka bani malaku tunda kai matarka nurse ce. A duba a goga wani abu a ciki a goga sai ce in Allah yadda nan da wata kaza za ta haifa ɗa namiji. Ko kamun lokacin da sati 2 ko bayan lokacin da sati 2 ko ba gaske cewa ba ididi. Ko ba wani bane ya na'uran. Shi likitan in ba na'urar zai gane? Wani ne ya na'uran. To balle manzon Allah wanda Allah ke cewa wa innaka latalaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Kai maganan wai sanin kuma wani abu a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya datar da mu. So haka manzon Allah a fadan nada shine wanda ya watsa baiwa, yayi zubar da baiwa a fada, yayi ambaliya. Daga nan aka samu faida ko? Faida ai ana nufin ambaliya. Shi yasa Aisha Ibrahim radiyallahu anhu kaga Tijjaniya ta yi ambaliya ta cika ko ina. Kullum nakan faɗa wa mutane ni ba Tijjani ne. Kuma a Tijjaniyan nan nake fatan a rayu, a Tijjaniya nake fatan na mutu. Kuma ba abin da zai sa na bar Tijjaniya da izinin Allah. Amma wace irin Tijjaniya? Irin Tijjaniyar da Shehu Ibrahim yayi. Irin Tijjaniyar da sai Shehu Ali Al-Harazimi, Shehu Muhammadu Gibrima, Shehu Abubakar Atiku, Shehu Tijjani ‘yan mota, Shehu Muhammadu Al-Habibu namu na tudun wada. Irin Tijjaniyar da suka irin ta muzami. Ba irin Tijjaniyar da wani yake so mi ba. Yawa, sun yi rubutu, sun bar rubutunsu, kuma rubutunsu yana nan, to mu irin ta muke yi. An fahimci Hausa? Allah ya datar da mu. Saboda haka a fadan nada faidan manzon Allah ya watsa faila da baiwa gaba ɗaya faidan iyakar ambaliya wa amala sa'adatan, sannan ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi abubuwa na shiryar da bayi. Duk wani abu da zai ɗauki bayi ya kai su tudun mun tsira to manzon Allah ya yi. Saboda haka ne ma fasasa bi zakal halqi linan wa shiddatan, da haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gina wannan halitta linan
a wurin taushi wani lokaci wa shiddatan a wani lokaci kuma ya tsanantawa na mi in sun ki manzon Allah zai yaƙe su saboda ai Allah madaukakin sarki ya ce wa bil haqqi anzalna wa bil haqqi nazal an saukar da alqur'ani dan gaskiya akan gaskiya bisa gaskiya shi yasa shi Ibrahim ya ce hadallahu aqwaman bi nuri hawarikin Allah ya shirya da mutane da yawa da hasken manzon Allah amma wa bi sayfi hadal badr man kana ajrama in dai kai ta waye annabi zai dauki takobi akan ka an gana wasan ai yau saboda haka manzon Allah fasasa ya gina ya shiryar da zakal halki wannan halitta linan gurin taushi wa shiddatan da gurin tsauri inda ya kamata a yi tsaurin manzon Allah ya yi tsauri sallallahu alaihi wasallama fa ya habbaza minhu madalla ga wanda liman sha umdatan ya ga cewa a gurin annabi akwai wata madafa akwai wata umda wani turke da zai iya riƙewa to wannan ya dace bawan kware kenan imamun shi manzon Allah shine shugaba li rusulillahi na manzannin Allah bada'an a nan duniya wa audatan da inda za a koma manzon Allah shine shugaban su kasan nan ma yana zama wani abu ko biyu ta muzikirul jamil wa yabda'u da manzon Allah ake fara ambato mai kyau da shi ake cika ambato mai kyau da shi ake farawa bihi da shi ne yautamu ake cika zikiru ambato aljamilu mai kyau wa yabda'u kuma da shi ake farawa da sai a ce maka ya za a ce annabi sallallahu alaihi sallama an halicce shi tuntuni shi Ibrahim ya ce nabiyyun minal maula wa adamu lam yakun wa yabqa rasulan da'iman wa mu'azzama ka san an taba ganganu kwanakin ba ana ta kawo hadisai insha Allah sarki Allah a alqur'ani kalma biyu rak ya faɗa ya warware wannan ba sai ya wani dogon wani bayanin baba mai sai kawo hadisin shi malam Yakub ya ce kaza kai malam da kace malam Ibrahim ya ce kaza malam baba duk sai ba sai an tsaya wannan ba Allah madaukakin sarki ya faɗi wata aya ina kyautar tsammanin cikin suratul azab ne ko wa iz ahazna minan nabiyina misaqahum ka tuna lokacin da muka yi wani alƙawari muka ɗauki alƙawari da annabawa alƙawari mai ƙarfi wa Allah ya fara cewa minka ko ba shi bane wa minka daga kanka sannan aka zo aka ce wa nuhin sannan fa aka zo annabi nuhu wa ibrahim sannan kakan manzon Allah annabi ibrahim aka zo kan shi annabi nuhu kakan shi ne annabi ibrahim kakan shi ne amma sai da aka ce wa minka da kanka an gana wasan ai to nan bai nuna maka cewa manzon Allah samamme bane a wannan lokacin akwai ɗaya ayan nan malam nabi tunamin ita wai za Allah misaqan nabiyina kaga annabi na daga cikin annabawan kuma aka ambace shi da minka kai almuhadibu sani to sai ka tsaya ma wani dogon hadisi cewa zaka kawo annabi samamme ne lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama samamme ne a wannan lokacin mu itiqadin mu kenan nabiyun annabi ne minal maula daga Allah wanda yake shine ubangidan kowa al-maula kenan ko wa adamu lam yakun tun annabi adamu yana bayyana ruhi wal jasadi waya buƙa rasulun kuma annabi yana na a matsayin manzan Allah da'iman har abada wa mu'azzama kuma abin girmamawa sallallahu alaihi sallama lahu shi manzan Allah rutubatun yana da wata ɗaukaka fauƙas sema kai ne wadda take sama da taurarin nan waɗanda suka fi kowaɗanne taurari girma da turanci malama da akwai wani tauraro da ake kira da suna Arcturus wannan Arcturus din shine ake cewa the brightest star in the constellation duk wata duniya duk wasu taurari wannan ya fi kowanne haske sho Jibril a cikin nawafil idriya ya kawo to wannan asemaku da akwai arramihu akwai asemaku guda biyu ne kenan ko to wannan taurarin guda biyu da ake magana shi annabi lahu gare shi rutubatun yana da wani matsayi fauka semakai ne ya wuce nasu ma kuma ita arramihu din nan wanda ake kira Arcturus suna cewa is a red ita ja ce kuma is a northern star ita tauraruwa ce da take bangaren arewa kenan ko ita wannan tauraruwar an ce girmanta daga farkonta zuwa ta ya kai light years tafiyar hasken wutar lantarki shekara miliyan 35 ya kai kilomita miliyan 35 na saurin hasken wutar lantarki to shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana sama da wannan asimakun
a munzalinta, ko da yake wani lokacin ban san ne maganan taurari ba dan tsallaka shi kenan, dan da ne maganan kuma sai ka ga masu bukatan a sadu sai su yi ƙara yawa. To amma dai ita wannan tauraruwar sai ma kuɗin da ramihun duka da ake magana, lahushi annabi rutubatun yana da matsayi fauka sai ma kai ne a sama da waɗannan taurarin kar sama da wanda ɗaukaka shi ta wuce nasu. Wa kaffun kuma sannan manzon Allah yana da wani tafi, yana da wani shimfiɗa, yana da wani famfo da yake buɗewa na baiwa, wanda take sahaba manzon Allah sallallahu alaihi sallama tana zubar da ruwan sama matahama duk lokacin da aka bukata ko duk lokacin da ta bukata za ta zubar da wannan baiwan na manzon Allah. In dai ka rike baiwa ta annabi to ba za ka kare ba. An ce an yi wani mutum a Maka, ana ce mai sunan shi na annabi, wasu kuma suna ce mai sunan shi na Allah, amma dai a gesa an ce sunan shi na annabi. Mutum ne mai yawan kyauta, da ka ce a baka abu don annabi sai ya baka. Ba shi da komi, ba shi da kowa, bai yi hijira ba, amma yana nan a Maka. Da ya je sana'a duk abin da ya zo aka ce da annabi sai ya bayar. Kowa ya je ya shage shi ya tafi sai ce da annabi sai ya bashi. Ranar sai wani ya zo ya ce dan annabi, na annabi ba na dan annabi. Sai ya dauki abin da yake da shi sai ya bashi. Sai ce lalle wannan daga sai ne, sai ya dawo. Ya ce na annabi wai daga sai kai duk abin da aka ce ka bayar da annabi kana bayarwa. Ya ce kware da gaske. Sai ya ce to ba ni gidanka. Ya ce to ina zuwa. Sai je cewa matan shi guda uku to ku yi hakuri, an roƙe ni dan annabi, zan iya cewa a'a ba. Ku zo zan gina bukku, zan sa bukkoki a wajen gari guda uku kamun Allah ya kawo buɗi mu koma can mu zauna. Ko ce dama ka ki tara komi, komai kai da an ce da annabi kai shikenan ka dauka ka bayar. Ka kasa jira ka tafi Madinan gurin annabi, ka yi kaza duk suka watse suka kyale shi. Ya zo na bai da mata, ya ba wannan gidan. To tun da bai da mata me zai je zauna a buka, kawai sai koma masallaci yana zaune abin shi. Shikenan masu bauta kullum sun zo suna bauta a ganshi a wasu su mai dariya, wasu su mai izgili haka nan. Ran nan wanda daga cikin manyan sarakuna da suke zuwa ziyarar Maka domin neman albarka, sai Aisha ta ce to baba ni fa in ka tafi ina so ka zo min da ka zabo min miji daga Makka na Allah, mutumin Allah wanda yake komai dan Allah. To shikenan aka zo wurin bauta, manzo Allah na Madina, shi fa yana son annabi sallallahu alaihi wasallama. Bai hijira ya bi annabi ba, amma san annabin na nan a zuciyar shi saboda dalilai ko na rashin lafiya ko na bai iya bin annabi ba. Shikenan wannan ya zo ya samu shugaban masu bauta, shine kaman za a iya cewa rahib kenan ko, ya ce mishi to ya taka mana taho, ta ce tana son wanda yake na Allah a cikin mutanenka, to kuma tun da kai ne shugaban bauta to ai kai sai ka je ka aure ta. Ya ce a'a ni ba zan iya auren ta ba saboda dalili kaza da dalili kaza. Wasu su ce ya ce matan shi sun kai na jahiliya yanda ake yi ba zai kara ba. Ce to mataimakin shi ce shi ma haka. Ce to amma ga nan can ya zo ya tsaya, shi tun da ya zo ba ma irin bautan me yake ba, irin addinin Muhammadu yake. Kullun ya ta addu'a, ya ta sallah, ya ta sallah, ya ta sallah. Ila ko shi tunda mun ga kullun yana nan gurin bauta na Allah ne, bari a kira shi ka mushi magana. Dare ɗaya kamun ranar yunwa ta mai yawa, bai da abin da zai ci, sai zagaya Maka, ya zagaya sai ya fita kewayen Maka. Da ya fita kewayen Maka inda shi wannan sarkin ya zango kamun ya shigo Maka, sai je zai sata ya samu abin da zai ci. Ya je ya ɗauki abin da zai ci, wasu sun ce kwai, wasu sun ce kamar dai abu ce ko doya ko dankali, wani abu dunkulallen abu. Ya ɗauka zai ci sai ya fashe da kuka. Tana ya ce yanzu ni da nake da kaza, nake bawa na kaza, nake yin kaza har gida na bayar. Ya kuma ce ni ne na tsallako gidan mutane sun yi zango, zan saci dankali misali ko kwai ko doya ko wani abu, sai ya fasa sai ta ba abin shi. Ya ce bari in haƙura yin wata kashe na ba komai. Da ya dawo kawai yana zaune sai aka zo wannan magana. Sai aka kira shi aka ce gashi kai kana bukata aure, sai ce yana da bukata amma fa da komai. Sarki ce kada Allah wake magana komai. Ni ne sarkin guri kaza. Na taso na yada zango a bayan gari. Na zo ne ibada kamar yadda muka saba kamun iyali na su zo. To akwai ƴata wadda nake so, kuma san kowa ce kin wanda ya rasa, ta ce tana son in na zo in roƙi Allah ya bata na Allah ta aura. Saboda haka na tambayi liman yaƙi, mai bin liman yaƙi, mai bi, amma an dai zo kanka yanzu kai shikenan. Kawai yanzu abin da ake so ka aminta. Ya ce ya aminta. Ce to shikenan mu je. Ana zuwa gida kawai tana fitowa, wannan hasken na kyauta da ke jikin shi kawai sai ta tana san shi. Ya miki yayi ce shikenan. Liman ladan wane ne da sauran a ka'ida irin nasu na jahiliya aka daura aure, aka bashi mata.
aka ce ya shiga ta ce da kana ta hamma bari kawo maka abinci sai ta ɗauko wannan abincin wanda ya zo ya ɓare da zai ci ya ji tsoron Allah ya tafi sai ta kawo mishi abincin ce musu bismillah tana zuba sai ce ikon Allah kaga kwai gashi an ɓara ba a ci ba ko kuma dankali ko doya ko wani abu ce kai Allah mai iko gashi duka kowanne daidai amma shi wannan sai ce tsaya barin gaya miki abin da ya faru ai wannan abin da kika gani ni da ina da kaza Allah ya jarabce ni ne na shigo gidan jiya na zo nan zangon naku da zan yi sata sai na tana cewa na yi ba mutane abin alheri kuma yau a ce na zo na yi sata wani irin kaskanci ne wannan sai na fasa na ce goma haƙura da yunwa so sai Allah ya kawo dalilin ashe wannan rabo na din ne mahaifinki ya zo har aka zo kan magana na har na aure ki har gashi na zo Allah ya ɗauki wannan abin ya bashi sai lokacin da manzon Allah ya hijira daga Makka ya zo Madina yana daga Madina ya zo Makka ana fatahu makkatin manzon Allah tambayar da ya fara ya ce ina wani na annabi wanda ake kiran shi da suna shi na annabi ne shi ya rasulullahi ya dan je guri kaza amma da alamun yana dawowa aka ce annabi ya zo sai gidan annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kyautarka ta saman maka riba a duniya za ta saman maka riba a barzahu kuma za ta saman maka babbar riba a lahira so da ka shi manzon Allah bai washi ba ta karewa sallallahu alaihi wasallama fa inna min judika dunya wa darratuha duk wata baiwa in dai a duniya ne to daga baiwar annabi take wallahi komin yawanta yanzu da zan ce misali a Najeriya duk abin da ka gani karkashin ikon Tinubu ne wani zai ce a akwai na ba ikon Tinubu ba babu yau in Tinubu ya so shugaban karamar hukuma ya koma shine shugaban guri kaza zai koma ko zai koma ba saboda shine Allah ya ba wannan ikon to duk inda kaga baiwa da wata falala daga falalan annabi ne sallallahu alaihi wasallama saboda haka shine wanda wa ayul huda kuma Allah ya ba manzon Allah ayoyi na shari'a bil amri wanda suke umarni wannahi suke hani hukumar cikin hikima iza uddidat in an ce ka kirgiga al-rusul ga annabawan Allah ayyun taqaddamat ayar wani annabi zaka gabatar idan an ce a cikin annabawan Allah an kirga da wane da wane da wane da wane wake da ayoyin da suke gaba fa ayu rasulullah ay ayoyin manzon Allah ko mujizozin manzon Allah ko littafin manzon Allah ko komai na manzon Allah ajala su suka fa daukaka wa adwa'u su suka fa haske alaysa allazi hazal mufahir wal ula washin ba annabi bane wanda ya tattara dukkan wani babban rabo da dukkan wata daukaka bima nassa da abin da yazo a nasi min ayul kitabi na ayoyin alqur'ani wa matala da abin da annabi ya karanta wa anna yudana shin wai wane ne ya isa ya kusanci fil makanin ladhi itala matsayin nan mazaunin nan da Allah ya dauki annabi ya dora wanda ya sai kusanci wannan atammul warajahan shi annabi shi yafi dukkan halittar Allah jahan alfarma wa abharahum hula kuma in dai ado ne da kwalliya wadda babu kamarta na komai to annabi ya fi kowa lahul madahu shi manzon Allah shine wanda yake da yabo yujila ana bayyana shi wa shafa'atu amma irin ceton annabi tuba ko ai boyewa ake daidai ko ake sani yanzu bai wanda annabi yayi da ceton da annabi yayi da salatin da kama annabi Allah ya maka wasu abubuwa da wannan baka sani ba suna na boye da yawa to sai mu tsaya nan ko sai mu tashi akan hawa kulli majril lil wara wa jalalatin abin da muka yi daidai a karatun mu Allah ya ba mu ladan shi abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana jiya malam Muhammadu nake ganin wai watan kasar nan Allah ya sauke wani kamfanin jarida suna magana akan tsadan mai na duniya sai suka kawo tsadan mai a Najeriya wai mai ya fi arha a Najeriya akan Amerika da Ingila da ina ne da ina ne da ina ne saboda rashin adalci inda suka kawo globaloilprice.com a ciki in ka duba za ka ga a Afirka akwai mai a ƙasar Angola kuma ina tsammanin 2009 ko 10 suka shiga OPEC ban mantawa akwai summit da aka yi a Morocco a Algeria aka yi wannan summit din lokacin da aka wannan summit din na OPEC a Algeria extraordinary meeting na OPEC na je wannan abin nan din wani abu ya kai ni daban su suna taron su amma na je a lokacin aka sa Angola ta shigo cikin OPEC mai a Angola a yanzu bai kai naira 300 ba wai amma ba su kawo wannan ba sai suka dauko America purchasing power din mu ba ɗaya bane da America economic capability din mu ba ɗaya bane da America
ba abubuwan da za ma ka haɗa Najeriya, Amerika, Ingila, India, saboda Allah adalci ne wannan? Ka je su kawo Libya in ka duba wannan global oil price.com za ka gani nawa ne mai a Libya, ruwan sha ya fi mai tsada a Libya. Duk ba su kawo wannan ba, saboda gwamnati kila ta ba su wani abu, suna so su karkatar da gaskiya, wai sai suka ɗauko ƙasashen da sun fi mu komai a ci gaba. Wai su kawo su kuma su ce wai su ne za a daidaita abin nan ɗin da Najeriya. Mu muna da mai, Angola na da mai, Libya na da mai. Libya shekara 15 ana yaƙi, amma mai na da arha yanzu, don me mu zai tsada a nan? In za a mana sauki a yi sauki, in ba za a yi ba shikenan a ci gaba da zaluntar mutane, mu san zalunci ake. Amma ba wani wanda zai kawo maka wai ya ce maka wai dan yakin da ake na Iran tunda mai yayi tsada a sauran kasuwannin duniya mu ma yi anan, ba wannan dalilin. An gana wasu ai. Allah ya datar da mu. Abin da muka yi daidai a karatu mu Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure Allah ya fi mana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا تب لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.